a rahotannin da muke samu kuma za ku ji ƙasar niger daga gurin janar abdulrahman tiyani ya bawa mai kula da shashin kayan tsaron ƙasar da jiragen yaƙi da sauran abubuwan da ake yaƙi da su a cikin ƙasar ƙasar nijar na shirin siyan kayan yaƙi daga sauran wasu ƙasashe na duniya masu kera kayan yaƙi a a yanzu dai shugaban na da na ƙasar ƙasar? ya bayyana cewa, za fara siyo kayan yaƙi domin ajiye su sannan kuma za a ci gaba da haɓaka harkokin kasuwanci a cikin ƙasar ta nijar kaidai idan ya kasance farkon shigowarka cikin tashar nan na farko sai ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a inda suke a fadin duniya suna bayyana cewa shugaban ya mai kula da da tsaro al'amuran. Hurɗa-hurɗa na ƙasar ta nijar abinda ya danganci tsaro mu'amala ta cewa ya siyo kayan yaƙi a wasu ƙasashe na duniya yanzu dai shugaban ƙasar ta nijar janar abdin tiyani yana shirin siyan manya-manyan kayan yaƙi a cikin ƙasar ta nijar daga wasu manya-manyan ƙasashe na duniya tun daga kan irin da kasashen da suke ƙera kayan yaƙi da irin ƙasashen koriya yanzu dai shugaban na ƙasar ta nijar na shirin siyan wa'annan kayan yaƙi ne domin ajiyewa ko taɓa rahotanni suna bayyana cewa a ƙasar nijar suna bayyana farin su game da irin yadda shugaban na ƙasar nijar yake bin ayakunansa yanzu dai yan kasar ta nijar suna mugun bayyana farin su akan yadda shugaban yake ba su kulawa da kuma rashin tsawwalawa da shugaban yake musu ka dai idan ya kasance farkon shigowar ka tashar na farko sai ka danna subscribing da alamar sanarwa